rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Gidoga mabudin wahala. Allah tsare mu da wahala. A yau zan fara mana darasinmu na labarin mai gidan burodi. Yau za mu shiga labarin mai gidan burodi ne akan yanayin yadda aka damfare shi, hanyar da wani dan damfara ya bi har ya damfare shi. Daga cikin mukaddima da na gabatar muku da wannan labari saboda abun tashin hankali ne sosai. Duk mutumin da za a samar masa harkan sana'a zo a ce kuma yau ga wani matsalan da ya kawo har an rufe masana'antar, kai duk mai hankali ya kamata ya tausaya ma wannan abu, kuma ya kamata hankaltar da mutane da dama. Duk da irin wannan labarin muna da shi, banda wani din akwai wanda zan baku na wani mai gidan mai. To amma yanzu zan fara daga mai gidan biredi, mu shiga cikin darasin. Bismillah. Wata rana mai gidan biredin kare yana zaune, sai wani mutumin ya zo ya sha shayi. Da ya sha shayi sai ya ce, kai gaskiya rayuwar ƙauye wallahi ba ta yi ba. Yanzu dan Allah dan annabi irin wannan biredin kuke ci kuna haƙuri da shi? A'a, sai mai gidan biredi ya ce masa, tab, to ai wannan sitadin biredi da ake neman sa ma kenan, ba ka kawo shi ma gaba ɗaya ma ba za ka ma yi ciniki ba. Ya ce wannan ɗin sai ya matsi shaka sai yadda sauran akan tebur ya ce, tab, ya ce lalle ƙauye kan sai a hankali. Sai ya shiru. Ya rufe bakinsa. Na faɗa muku dama abin setup ne ba wai ko abin nan ba. Manajan gidan biredin kuma dan ciki haka kusa da shi sai ce, mai gida kaman wani irin biredi kake magana? Sai ya ce, ku ba ku gani yadda ake yin biredi ne mai kyau kamar awanation da kuma sauran biredi daban-daban wanda ake yin su masu kyau wanda zaka ji su da daɗi da komai. Sai wanda ya ce, irin tsadan kayayyakin mu ne yanzu nan ya za ka ce wai, ya ce wani irin tsada, mene mai tsada ciki, fulawan ne mai tsada ko suga ko bota mene? Ku dai kawai ku ce dai irin abunku na mutanen ƙauye kawai son riba mai yawa. Sai ce wallahi ba haka bane. Ya ce ni kan nan kuke sayan fulawa ne ma? Ya ce fulawa muna sayan sa 7,800 har wani lokaci 8,000. Ya ce fulawa? Ya ce fulawa fa da na sani. Ya ce ya ce ta lallai rayuwar ƙauye ita ne rayuwar ƙauyen ka. Ya ce suga fa? Ya ce suga muna sayan sa akan 7,000 shi ma wani lokaci hada 500. Ya ce kusan ma gaba ɗaya ma dai suna tare da gwaje dai ne. Ya ce lalle sunan wani ya ba wa a girka gabi. Ya ce wallahi inda an ce kuna da hanyar da kaya zai iya zuwa muku daga Gombe da na baka mamaki. Fice to ai wannan din ma Gombe muke sayowa ai. Ya ce a Gombe kuma? Ya ce a ba yadda za a sayar muku a Gombe kan wannan farashi naka. Ya ce wallahi a Gombe muke sayowa. Ya ce yanzu wa wani branch kuke saye? Ya ce kamar branch wani kala? Ya ce distributor da yake kuke saye a gurinsa mai rarraba kayan. Ya ce mu a shagunan tere da muke saye, irin masu kada da kayan tere da. Sai yayi da ya ce ha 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 ha. Yadda ka ji sautin dariyar na haka abin da yake. Ya ce lallai fa dole ashe ku sha tsada. Ya ce a inda za ka je asalin branch nasu wanda suke raba kayan da za ka same shi ma available yana da araha sosai. Ya ce amma dai bari dai mu gani shanin kayan yanzu. Sai daga waya ya ce hello, ya gajiya yake, ya harkoki. Suka gaisa da wani sai yake ce masa ni kam filawa ta kai nawa ne? Ya ce kai filawan nan fa yanzu ta yi tsada fa, ta kusan 5,000 fa yanzu, ta kai 4,800. Ya ce suga fa? Ya ce to suga kan fati ta mata dan yi tsada fa, ta kai wajen 4,000 amma da 700 da 600. Sai ce haba abokina, goga ka dinga daga dan rai mana sassauci mana, wani customer ne ya ce masa. Sai ya kashe waya haka. Sai ya ce masa to kaji farashin da mu muke sayin kaya a Gombe. Ya ce a Gombe? Ya ce a Gombe fa kace? A Gombe fa? Ya ce wallahi. Ya ce ka ai wallahi ne kawai hidin rashin hanya. Ya ce ai don hanya ne kan wannan mai sauki ne, hanya kuma to duk kayan da nake faɗa maka muna sayan wallahi a Gombe muke sayan sa. Ya ce kuma kana saye kai buhu nawa? Ya ce ina sayan irin buhu 10, buhu 11, buhu 12. Ya ce tab, ai kaga yanzu mutumin nan wallahi in zai ga kuɗi a hannu ko kuma in dai za mu kai masa kuɗi za mu iya samun sa akan irin naira 4,000 ma da wani abu nan, wataƙila ma ba zai kai 4,000 ba. Ya ce haba fulawan ko sugan? Ya ce sati mun dawo za mu yi maka. Cikin magana sai tashi ya ce masa me shayi nawa ne kuɗinka? Sai ya ce a'a bari kawai zan biya maka, bari zan biya maka. Ba ni numban wannan mutum. Ya ce ba damuwa zan je tike ne sayan shanu nake, na je na saya.
insha Allah zan zo zan baka number za ku yi magana da shi ma dai in dai har ka yi zuwa Gombe kai wallahi zan baka wannan kaya. Ya ce Allah, ya ce wallahi kace ko kai kake tsaya ma kana wani maganan kaza ko kaza ma. Sai ya wuce sai ya tafi. A'a wannan ya jira an jima kana sai ya ce tab ashe yan Gombe suna cutan mu, sai ya shiru. Shi kuma da ke kasan dan Najeriya da iskanci baya so ya buɗa musu su ji banzan da ya samu. Sai abokan yake su ce masa yaya ne sai ce wallahi wani labari ne na ji. Wani irin labari ya ce bari kawai. An juma kaɗan tabbi lalle ashe yan Gombe suna cutan mu. Shi na tunanin abinda suke sayar masa 7,800 7,500 an zo an ce masa 4,600 700. Ya tabbatar da cewa wannan akwai cuta to amma shi ma kuma ya faɗa mutane kada asiri ya toni ya kawo kaya mai sauki a ce dole sai ya yi araha. Dan Najeriya kenan. Shi kenan. Yana jira tsabar iskanci yadda na dan damfara da ya tashi tahowa sai tahowa mashin. Salamu alaikum sai na masa haka da hannu irin ina zuwan nan. Ya ce wait sai ya tsaye da shi akan wannan kwalta nasu. Da ya tsaye da shi sai yake ce masa yaya haka kuma zaka tafi? Ya ce wallahi gaskiyan magana abin da zai faru shine yanzu zan je zan kwana a Gombe amma sati insha Allah zan dawo. Ya ce a ba ni number sai ce numbansa kuma ni yayin zan ka shirya ma har gidansa zan kai ka ba har shagonsa zan kai ka ku gama magana baki da baki aya ma izini ya fi ya tsaya na wani kaza ko kaza. Ya ce kai amma maganar ka na fa abun dubawa ne fa in dai ya zama da cewa za ka haɗa da shi kan ai ya fi ma wayan nan amma ba nan ba sa kafin ya ce ba damuwa kai kan za mu yi magana da kai. Ya ce to ba nan ka kai kan sai ba shi nan shi kan kawai sai ya wuce ya za a yi shi kan ya wuce ya ka isa gida ya kira shi da daddare ka isa gida ya ce wallahi na isa gida kaza suka yi hira kowane rana sai ya kira shi tsawon kwana ɗaya kwana biyu kwana uku har kwana 7 na yi tun kai asuba da gari ya waina Allah alheri nan da ta same shi ta zo ta budu. Shi na jiran wai wannan wanda ya bashi labarin nan ya dinga hada kuɗi yake sayo fulawa sai dai ya sayo buhu ɗaya in aka zo aka yi aiki in ya sai da sayo buhu ɗaya ya giya ya hada kuɗi ya sayo kaya saboda ya ji inda banza take. Sai wani din ya zo ya same shi ya ci masa yana zuwa salamu alaikum sai ya tashi ya zo ya same shi ya gajiya suka gaisa yaya ka dawo kalau yaya kaza suka gama magana. Ya ce wallahi tallahi na dawo kaza ya ce ba ni numban sa shikenan sai ya ce gashi numban ka taka sai ya sa numban shikenan kira shi ku yi magana. Ya ce salamu alaikum ya gajiya yake lafiya kalau ni ne wallahi wannan Alhaji mai wada sai ce zai hada ni da kai. Ya ce a'a na bayan dutse kenan. Ya ce na bayan dutse. Ya ce ai ya mun hiran ai mun yi magana sosai wallahi kuwa ranar ma haka muka zo muka wuni da shi ana yana mun hiranka. Ya ce wallahi ni ne kaza ce a to shikenan. Ya ce to tunda na haɗa ka da shi yanzu yaushe ne kake gatawa ne zaka je amma ni ka yanzu bari in je tike. Ya ce a zan raka ka. Sai ya kira a mataimakinsa a gidan biredi sai kuma manaja ya ce sai kuma manaja ka zo ka lura da gidan biredi nan fa duk abin da za a yi kawai ka yi. Sai ya raka shi suka tafi tike suka je suka sayi shanu guda 7 suka dauka shikenan. Sai suka dawo. Ya ce tare suka tafi da suka dawo yake ce masa to yanzu ni zan wuce zan tafi Gombe amma abin da zai yi shine duk ranar da ka hada kudinka ka kira ni zaka same ni shi sai mu je gabatar da kai. Ya ce duk rana yanzu haka na har hada kudi fa. Ya ce ya kai nawa ne ka samu? Ya ce ya kai wajen 700 da wani abu. Ya ce to ban ki maka ba amma ka taimaka dage ka samu ya ciki ta dai ko da miliyan 1 ko miliyan 1.5. Ka san yawan jarin da ka ji da farko ban kai barazana mutum shikenan ya dauka cewa kai mai kudi ne amma an ka nuna mutum yan kasuwan mu ne yanzu nan kar ka yadda ka nuna musu alamun cewa kai ga ka ga yanda kake. Ya ce maganan kan nan fa abun dubawa ne shikenan. Ya je gurin wannan dan Allah wani taimake ni ina damuwa a lokacin ya ce ya jira shi ba ya je ya bubuga ce masa to haga Allah kai hakuri ka kwana gobe sai mu tafi kawai. Ya ce kai wallahi ba zan iya kwana wajen kunnan ba ga zafi ga sauro ba fa. Ya ce wallahi akwai gidan sauro. Ya ce in na shiga gidan sauro zafi na damu. Ya ce akwai ina da generator zan tayar ma da fanka. Ya ce a to shikenan ba damuwa san da yi hakuri kan gaskiya ni na rasa ma wani abinci zan ci. Me zaka ci? Zan sayo maka kaza ne ko in sayo maka kaza? Ce a'a ba wani abun nan ne kawai ni dai da za samu tuwon danyen shinkafa kawai wallahi ko miyan agushi haka nan zan dan ci wannan abun nan. Wannan ya tafi ya je ya dinga zagayawa tana tambayan tuwon shinkafa miyan agushi dai kyar ya samu tuwon shinkafa amma wai miyan romo ne. Sai ya hada masa ya kawo masa ya ta haɗo masa tafin kwalabe daban.
mutum ya sha aka tare masa janareto ya tabbaci iska na hura shi dan boton wannan kuma ya je ci gaba da karam ina zai samu kudi, hada nan hada kudu hada arewa hada gabar hada yamma, san da ya hada 800 da wani abu. Gari yana wayewa shikenan sai ya ce yanzu miliyan 1 ya hadu. Ya ce a miliyan 1 bai hadu ba. Ya ce miliyan 1 bai hadu ba. Ya ce miliyan 1 bai hadu. Ya ce to yanzu abin da za a yi shine gaje duk yadda za a yi ni na bukata a ce an samu ya kai miliyan 1 ne, saboda na ce masa za mu zo da miliyan 1 ne. Ya sake ya tafi ya buga ya zo ya ce haga Allah na samu 970 ne, amma kuma haga Allah duk inda ya kamata in je har gurin mata wallahi na je na hada iya kudin da na samu kenan. Ya ce to amma ni dai ban kima ba, amma ni dai ina ga ba damuwa dai. Sai je nemo mai mashin, tsaban ma wata abin nan ma kar hada da so biyu a mashin, kar ka takura bari nemo mashin guda biyu. Yake ne nemo mashin duka biyu ya dauke shatan su akan cewa za ka yi su filiya. Suka hau mashin suka tafi filiya. Wasa ne gaskiya sai ga sa filiya. Da suka isa filiya suna isowa a wannan gari laggal kawai sai wannan ka san abin da ma ba shirin wasa ake mata ba. Yace sai wani ya tsaye da su a mota, hey Alhaji tsaya. Sai mai ko masa wani daurin kuɗi hakan nan. Akalla da yake cewa kudin ne aka kusan miliyan 5 ko miliyan 6. Yake ce masa gashi Alhaji wannan shanun da aka sayar a Lagos ne wallahi an sa wani kudi a account, to wannan ba a sa account ba shine aka ce suka biya cash. Sai ce ya kalla ya ce kai sai dai ku je ku kai shi Gombe dai ku saka, wallahi ni yanzu ba da chance da zan karbi abin da ku sai shanun iya abin da kuka saya sauran ku tafi ku je ku abin nan nashi. Sai wannan ma sake zuwa, Alhaji hello Alhaji wannan miliyan 12 nan an saka su a account ka duba ya shiga. Take ja ya ce na duba wallahi na san alam dai na Facebook kan kuma tabbatin da kira deal na Facebook ne kan garanti a alamun cewa kudi ne ya shigo. Ya ce lalle Allah ya hadan da babban mutum. Da haka sai ya ce masa to haka Allah ni fa sauri nake wallahi zan shiga Gombe ne, akwai wani aboki na nake son dan kai shi amma zan dawo a yau. Duk wanda suka masu son su ganni ko su abin su zauna su jira ni, idan na shiga Gombe zan hada wannan da wani aboki na, ni so ga mu hada su zan dawo nan yanzu mu ci gaba da harkar. Yau Allah ya haɗa shi da babban mutum, in ji shi wannan mai gidan burodi. Shi kenan suka shiga Gombe, dare yayi. Ya ce tsaban abu nan da yamma ta ya ce kai yadda yake ban labari ya ce mun Ali Allah tsare ka da sharrin damfara bala'i ce. Ya ce da suka isa ya ɗauke shi ya kai shi gidansa, shi wannan ɗan damfara. Ya ce suka je suka zauna, matan dan damfara ita ta ganin sa kande ita ta kawo musu abinci, aka kai masa ruwan wanka, aka ba shi abinci. Ya ce wallahi har sun yi hira na rike da wasu kalmomin da suka yi hira da matan dan damfara. Ya ce muka hira da ita yaya kaza muka yi ta hira sosai har ta gwada min ma ita wai can hayin iware nan ne gefen iware ne. Ta ce mata ai ni mu kuma dan nan karin lamido ne. Muka yi ta hira fa kaman abin nan har kusan karfe 1 da ni da shi duka muna hira da matan nashi a falo. Daga baya dauke ni kai ne wajen kwance na je na kwanta na kwana na yi filo da kudi na sa sakata. Shikenan gari ya waye suka sake kai min ruwa, muka ci dumame tare da shi, asalin dumame. Muka sake ya kai min ruwa na yi wanka, shi ma yi wanka, ya sha kaya masu tsada kawai. Shikenan sai ya fito. Ya ce da aka fito na gari aka yi haka da ni ban dai gane takamaiman anguwan ba kan, amma sai muka fito sabon kasuwa. A sabon kasuwa sai muka biyo har layin masallaci AG Dalibi. Ya ce dama ba inda na fi ganewa kamar tashan bayan dutse. Na kalli tashan bayan dutse na ce nan ka aya nan muke samun motar mu. Sai ce to kai magana mota mana in so mu zuwa abin nan. Sai ce san dai kamar zai sauka. Ya ce ko da ke ba damuwa ma dai mu je in aka gama zaka dawo ka nemi mota. Ya ce to shikenan. Sai suka wuce sai suka tafi. Ya ce muka isa, muna isowa sai na ga wani layi ne hakan nan, layi ne wanda ga tireloli. Ya ce tirela da wanda na kalla sun kai kusan 6 a jere ana sauke filawa. Ƙananun mota hilos ɗinnan kuma sun kai guda 4 wadda ake ta ɗorawa. Sannan abin nan mashin mai taya uku nan su kuma ana ta loda su kan ba iyaka. Ana shigarwa ana fitarwa shikenan kuma su sannu da aiki. Shikenan muka shiga muka samu wani suna kirkirga kuɗi wannan muka wuce ciki na 1 muka wuce ciki na 2 har waje na 3
muka samu wani na zaune, wasu na zaune a gefe. Ce bari ka ji wani abun ban al'ajabi da fi daure mun kai shine mun iso fa muna so space mu samu isa gurin manajan, sai wani yake zuwa, alhaji ga wancan balas din mu miliyan 3 ne sauransa. Shikenan sai ya kirga karba, ya kirga a gaba na ina kallo ana kirga kudin nan. Ina Allah ya iso kaina ni ma dai arzikin ta shafe ni. Yace can shikenan sai yace wai sauri muke da ranka da dai, ina so wallahi in gabatar da wannan mutumin. Nace aboki na yi ban lura da kai bai, ga gurin zama ku bashi gurin zama. Duk da wanda aka yi matsayi muke yi, sai aka ba mu gurin zama. Sai ya ce mu matso, muka jawo kujera, irin kujera mai juyawa ne. Sai yana juya yana haka. Shikenan fanka ga AC dan butan wannan, ka ji waje har da wani sanyi hakan nan. Nace to, sai ya ce wannan ne ya nake ce maka zan hada ka da shi. Muka gaisa da shi hannu da hannu. Ya ce to nawa ne zo da shi? Sai ya ce na zo da wallahi abun fa bai samu fa, abinda na zo da shi ma 970, amma haka ma mun dan yi kudin mota mun yi mai, yanzu saura 964. Sai ya karba, suka tusa kuje, suka gama tusa, sai suka dake 4,000 suka mayar mu. Na karbi 4,000 nan. Shikenan ashe ita ne rabo nan. Sai ya ce mun to ku je ku ware masa kaya. Sun tashi sun je za a ware kai, wanda ya ce tsaya ba mu ji farashin kaya ba, mu na ranka da ni. Ya ce to tunda kun zo tare da wannan zan muku kofa ne, ba na son wani abu ne, za a yi bugun kaɗanya kawai gaba daya. Za a bar ku kowanne da siga da filawa 4,500. Inda wani abin da yake so kuma za mu iya karɓo masa, ko bota ko wani duk mahaɗin abin da za mu iya karɓo masa, amma ba mu da kaya. Sai shi wannan dan damfaran da ya zo da shi dan ko abin da ya ce kai ba mu yadda ba. Ai ce alhaji ba mu yadda, ba mu sai wannan abin ne, yayi tsada. Kai haba alhaji, shi ma fa idan ya je ba wai zai ci gaba da yin burodin sa bane fa, shi ma fa zai dinga sayarwa ne fa. Shi ma fa sayarwa zai yi ma abokanin yan kasuwa da masu tirela da me zai samu, ga kudin mota ga nisan guri. Yace ni ko sai ne sai na ce ba damuwa. Yace to na rage muku naira 100, ku ba da naira 4,400. Nace ni kama wallahi ko 4,500 din ma yayi. Yace ba damuwa, ku je ku ware masa. Yace na je na ga ana warewa, sai ce idan kun ware muka buga buhu nawa ne, sai ce ku ƙara ninka masa kaman wannan, ku ƙara masa akan wannan. Yace aka dinga fitar da buhuna, na kalli buhuna na san cewa dai yau kan arziki iya arziki. Yace in na kalla kawai zan ji wani farin ciki ya gama rufe, ina ta kallon kayan nan. Wai su wani dauko wani ya dauko maka zai sa suna, sai wani ya ce sa sunan mai mota dai ne, na ce za ta dauka. Ai ba wani magana abun nan kawai, kai kan gaje ka nemo mota. Yace wala tsaban farin ciki, kaman ba zan tsaya in dauki in tare mai keke nafe ba, ta kafa kawai na kama ina ta tafiya can. An jima na tare wani mai keke nafe, yake cewa ba unguwan zai yi ba kasuwa zai yi ba, wani waje zai. Sai na tare mai mashin irin bugzan na kawai, sai na hau na ce masa ya kai ni abun nan tashan bayan dutse. Yace to shikenan. Yana tahowa shikenan ya kawo ni, na samu mai mota, wani dan mutum da ya nema mai mota. Sai nake ce masa akwai kayan da nake so ka je ka dauka mun ne a nan wannan anguwa. Yace to shikenan mu tafi. Na shiga gidan gaban mota. To sai na fidda kaina ta gefen nan haka, ina duba wannan guri. Muna tafiya da sai na fidda kaina ina duba, saboda in mun isa wannan guri. Ina kallo mutumin yace nan ne akai tafiya fa, sanda muka kusan minti 30 muna tafiya, kuma dazu lokaci guda muka isa. Wasa gaskiya fa, sanda muka kusan dosan minti 40 muna tafiya, kawai mun yi gabar. Kai sai ce tsaya mu gani anan din nan. Nace ya tsaya. Na fita na zuwa, nace tabbas mu iso nan baka, mu juyo. Mai mota zai sake juyowa da ni, sai in na kalli nan haka, sai in juya in kalli nan haka. In na kalli nan haka, to ni dai na san cewa ta hannun dama ne shagon yake, amma yanda dai abun ya fara daure mun kai, ta ko ina nake kallo. Yace min ka dinga lura dai, ka san shanin gari zai iya juya maka. Yace haka ne kam. Kai suka dawo har kusa da kasuwa, yace bai ga guri ba, ce mu sake komawa. Ya sake juya, suna tafiya can. Shi mai motar me ya tuna ne, sai ce to Allah gafarta malam ka, me zai hana ni ka sauka, in ka gane gurin sai ka kira ni. Yace to shikenan ba damuwa. Yace sai na sauka. Tsaban shegantaka ko bai karbi number wani da ban karbi number sa ba, wai in ni gama in kira shi kawai. To ashe ya lura da ni, alamun cewa ma na dan kidima ne hakan nan yadda yake ce mun. Sai ya juya kawai da motar sai ya taho. Yace sai na kama tafiya da kafa, ina tafiya da kafa. Sai na zo na ga wasu teloli, sai
lura da cewa wannan shagon teloli, ya ce wannan shagon teloli nan da nake kallo, kafin mu shiga shago gefen hannun dama, wannan teloli na kalle su har na lura da masu tona su da komai, akwai wani mai firiza a gefe na sai da fiya wata. Sai na iso gurin su na ce musu ya gajiya al'amura, muka gaisa da su, nake ce musu ni kam ina ne zan samu filawa ne. Sai ya ce filawa? Ya ce filawa fa. Ya ce ba za ka san filawa na ba sai ka isa kasuwa, sai ka dangana da kasuwa. A'a, ba na kasuwa ba, ina nufin filawa na wanda ake branch nasu wanda ake sauke trailer. Ya ce ai a kasuwa ba ai jirgin kasa ne kawai ba a saukewa, amma trailoli nawa ake saukewa. Ya ce a tanan ɗin akwai wani branch nasu wanda muka zo da zo muka abun nan. Ya ce ha, filawa irin wanda ake ado da shi na ɗinki ne ko me kake nufi, ko na ɗaki? Sai ce filawan da ake yin biredi da suga, branch nasu akwai shi a ta gefen hanyar nan. Sai ɗayan ya kalle shi, ya masa kallo haka, ya kalle shi, ya ce